wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana tare da alaramma. Allah kuma ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malummanmu gaba daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam tambaya ta ita ce akwai wata addu'a da ta tabbata a sunna wadda mai neman ilimi zai yi amfani da ita wajen roƙon Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa saboda ina son karatu sosai sai in yi ta yi amma baya shiga baya zama. Idan akwai a taimaka mana da ita wanda zan dinga yi, na gode. Daga Mahmud Katsina. To kayi malam ba Katsine, hayyakallah. Addu'a ta da Allah zai sauwaƙe baka hadda arama, kana da wata addu'a da kai kakar haddace Qur'ani, san ku ne gwanayen ko? Arama akwai wata addu'a da za a bayar? To a ishu na saukin hadda akwai abin da zan faɗa bisa ga tajriba da kuma maganganun malamai, akwai kuma fatawa da malamai suka yi. In ka duba littafin ilamul muwaqqi'in an rabbil alamin a littafi na 6 daga shafi na 66 da 7 da 8 zuwa da 9, ibn al-qayyim al-jawziya rahmatullahi alai yayi magana akan abubuwan da ke sauwake haddan qur'ani na addu'o'i. Ya kuma kara da mu duba, musamman muka samu ta haƙiƙi na mashhur Hassan Salman, ta haƙiƙin ilamul muwaqqi'in an rabbil alamin, ya kawo rayuwarsa da malaminsa Sheikhul Islam rahmatullahi alai, na inda yake bayyana cewa babban abin da Sheikhul Islam ke ba muhimmanci wajen fahimtar karatu da hadda da karfin hadda shine kyautata alakar mutum tsakaninsa da Allah. Ya ce wani lokaci zai kuskure ɗan ƙarami, Sheikhul Islam sai fashe da kuka yana ga yayi sabon Allah, sai bar mu sai fita bayan gari, sai je zauna lokaci mai tsawo ya ki dawowa, a can ya je ya yi tuba, ya kaskantar da kai, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ce wani lokaci yakan yi tuba ɗaiɗai kaman sau 1000 yana tuba zuwa ga Allah akan laifin da a yanzu baka ɗaukansa a matsayin laifi. Amma su magabata duk kankantan sabon Allah yana tayar musu da hankali. Me dalili? Mu muna kula da zunubin ne, su kuma sukan duba girman wanda ya halicce su suke saba masa. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda babu kai ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkan ni'imomin da kake cikin su a yanzu. Ya ce idan yayi waɗannan ya dawo, sai ka ga duk abin da ya karanta da yake fargaban zamansa yanzu zai zauna. Abin da yake bukatan awowa 10 ya karanta yanzu awa ɗaya ya karanta sai ya fahimce shi. Matsalar da zai yi kokarin yana son istinbadi a cikinta ko kuma tarjihin magana mai inganci, idan da ya yi wata guda yana kuka bai samu mafita ba, idan ya kaskantar da kai ya tuba gare shi, ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, in ya dawo sai ga a cikin kwana ɗaya ya magance matsala ɗin. A cikin kwana ɗaya sai ya sai magance wannan matsala. In muka duba cikin al'uqudud durriya ma a shafi na 6 akwai kaulin Abdul Hadi rahmatullahi alai da yake magana akan Sheikhul Islam rahmatullahi alai. Yace wani lokaci a cikin kasuwa zai shiga, idan ya ga sabon Allah a cikin kasuwan zai tsaya yayi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, ya kaskantar da kai, tukunna sai ya ci gaba da harkokinsa, sai ya zama tunanin da yake na matsalolin ilimi yanzu ba sa kubuce masa. In hadda ne yake halartowa sai ta zo da sauki, idan kuma wani abu yake so ya haddace sai ya haddatu da sauki, idan wani hukunci yake so ya fitar a nassi sai Allah ya sauwake masa fitar da wannan hukunci a cikin sauki. Mafhum? Tayyib. Wannan shi ne abin da nake faɗa cewa shi yafi muhimmanci. Wannan kyautata alaka tsakani da Allah din tafi komai muhimmanci. Amma a wurin addu'o'i malamai sukan ce ba a samu wata addu'a guda ɗaya da aka bayar wai ka karanta daga ka karanta hadda ya zauna ba, sai dai suka ce ayoyi da hadisai da ke da alaƙa da hadda ko kuma da ke da alaƙa da neman fahimta a wurin Allah, karanta su iya da muhimmanci. Idan muka duba cikin ilamul muwaqqi'in an rabbil alamin a shafi na 197 zuwa na 198 zuwa na 199, a shafi uku nan ibn al-qayyim al-jawziya rahmatullahi alai ya kawo misalai na magabata da dama ta inda suke zama su yi addu'a sai kaga Allah ya sauwake musu abu.
min babil misali ya kawo kaman salaf cewa magabatanmu na kwarai daga cikin abin da suke karantawa yawanci idan suna son Allah ya bude musu kirjinsu su fahimci karatu suna yawan maimaita la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. La ilma lana ya Allah babu ilmi gare mu illa ma allamtana sai abin da ka ilmantar da mu innaka lalle kai menene al-alimul hakim kai mai ilimi ne kuma mai hikima ne da kuma hukunci da yake na adalci. Wannan kaga ai karshen aya ne a bakara aya ta 32 karshen ta la ilma na la illa ma allamtana ko kuma suna karanta rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma. Wannan ma kaga ai karshen aya ne a cikin suratu taha ko karshen aya ta 114 fata'ala allahul malikul haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu sai ce wa qur rabbi zidni ilma. To rabbi zidni ilma Allah ka kara mun ilimi ita ma addu'a ce mai muhimmanci don fiyayyen halitta ya roki Allah karin ilimi kuma qur'ani ya hakaito mana wannan. Imamu Malik bin Anas ibn Abi Malik rahmatullahi alaihi imamu daril hijra ya tabbata cewa a cikin ilamul muwaqqi'ina a shafi na 197 zuwa da 8 cewa ɗabi'arsa shi yana yawan maimaita masha Allah la quwwata illa billah. Abinda Allah ya so babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Neman ilimin nan baka da ƙarfi baka da dabara sai abinda Allah ya baka. Imamu Malik rahimahullah yana yawan karanta wannan ya roki Allah Allah ta'ala ya bashi ilimi. Wannan ina ga ababin misalai sun wadatar wallahu ta'ala a'lam.